nace mai shadda ka ji tsoron Allah mai shadda ka ji tsoron Allah nace mai shadda ka ji tsoron Allah alinuhu wallahi tallahi kai ma ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah nace mu mai gombe ke ma ki tsoron Allah da ke aka hada baki aka zo ana sa innocent mutane kuka wanda ba su ji ba su gani ba to wallahi tallahi ku ji tsoron Allah dukan ku jama'a dan Allah ku ji abin da ya faru ku gani fa Binti Salihu dakata ya kamata ki zo ki bayyana wa al'umma farin cikin ki da irin wannan nasara da kika samu ta wannan kyaututtukan da kika lashe wace ce wannan take ta cin kyauta haka ɗalibai tana da hazaƙa tana da mai da kai sosai mai martaba mai alfarma yarima da malamai na da iyaye na da kuma ɗalibai yan uwana ina yi muku sallama ta addinin musulunci salamu alaikum wa alaikum salam a wata ranar lahadi a cikin watan mayu shekara ta 2009 ranar da zan shiga wannan makarantar mahaifina ya tattara komai da komai ya siya min kayayyakin makaranta wannan dalilin shi ya sa na zama kawar karatu kamar yadda na tattara abincin gidanmu na fitar da shi ina roƙon Allah ya sa nima na siyo abinci na kawo shi cikin gidanmu a wannan ranar ya kamata a ce na fi kowa farin ciki da murna amma hakan ba zai samu ba saboda abin da ya same mu da iyayena a iyanan na kawo ƙarshen jawabaina da wanda nake ce muku bisalam na ce don Allah ku ji abin da ya faru very very emotional film wallahi na jima ba a taɓa yin film da ya sa ni na zubar da hawaye kamar wannan very very emotional film kai mai shadda kai duniya ne wallahi kai duniya ne ka iya film kai duniya ne film ɗinka duniya ne duk wanda ya san ya ga film daga episode 1 2 3 and 4 don Allah ya yi comment da abin da ya bashi mamaki a wannan film ɗin thank you very much na gode